Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku yadda za ka ga hoto ko bidiyo na wayar matarka ko budurwarka ko kuma abokinka ko kuma dai wani na daban. Amma kafin ka samu damar ganin hotunan mutum ko bidiyoyin shi, kana buƙatar ka samu wasu bayanai game da shi. Abu na farko, dole ne sai ka samu Gmail ɗin shi da password ɗin shi. Idan kuma baka yi ƙoƙarin samun waɗannan ba, za ka iya karɓar wayar tashi, create na new Gmail da kuma password ɗin shi ma kuma kaga wannan dole sai ka samu lambar wayar shi, amma lambar wayar ma dai ba za ta yi wahala ba. Amma a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku kare kanku idan wani yana bibiyar ku, bi ma'ana yana ganin hotunanku da bidiyoyinku. Ku dai ku kasance masu kallon bidiyoyinmu daga farko har zuwa ƙarshen su domin fahimtar abin da muke yi. Idan wannan bidiyo ya burge ku, muna so ku danna mana like, ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Mu je zuwa cikin bidiyon. Farko sai ka zo ka nemo wannan application mai suna Photos a cikin wayar da kake so ka ɗora account ɗin naka. To yanzu misali, wannan wayar ta ɓarin dama muna so mu yi amfani da ita domin mu ga bayananta. To amma ku sani, wannan wayar da take ɓarin dama idan muna so mu ga photos ɗinta da kuma bidiyoyin kanta, dole sai mun mallaki abubuwa uku. Waɗannan abubuwa ƙwaya uku su ne: na farko, ka san Gmail ɗinta; na biyu, ka san password ɗinta; na uku, ka san fingerprint ko kuma pattern ko kuma password na security, saboda akwai wajen da za su buƙaci wannan abin. Sai ka zo yanzu ka shiga cikin wannan wayar kamar haka. Bayan ka shiga, sai ka nemo wannan application mai suna Photos, gashi a nan. To amma a wata wayar za ku ga babu wannan application ɗin. Dole sai kun shiga cikin Play Store kun yi updating ɗin shi. Sai mu zo yanzu mu shiga cikin wannan application ɗin kamar haka. Bayan mun shiga cikin wannan application ɗin, sai mu zo ga hotuna muna gani shine na wannan wayar. Kun gani? To muna so mu gan su a cikin wannan wayar. A cikin wannan wayar ta ɓarin dama ita ce tamu. Ita kuma wannan ta gefen ita ce ta budurwarmu ko abokinmu ko kuma wani dai na daban, muna so kuma mu ga wannan bayanai na wayar tashi. Sai yanzu mu zo, bayan mun nemo internet ɗin shi, Gmail ɗin shi da password ɗin shi, sai mu zo yanzu ga dai hotunan kuna gani. Sai mu fita daga cikin hotunan gaba ɗaya, sai mu bar waya a gefe. To sai mu zo cikin wayarmu, wannan ita ce wayarmu. Muna so mu yi amfani da ita mu ga wannan hotuna da bidiyoyi. Sai mu zo mu shiga cikin photos ɗinmu kamar haka. Bayan mun shiga sai mu jira shi kaɗan ya buɗe mana. Bayan ya buɗe mana, a nan za ku ga wata 'yar alama a sama mai alamar account da wani ɗan zanen mutum a jiki. Sai mu zo mu danna wajen. Bayan mun danna, a nan za su buƙaci mu sa account akan wannan application ɗin, choose an account. Sai mu zo mu danna wajen. Bayan mun danna, ga account ɗinmu na farko a nan. To shi wannan account ɗin na wannan wayar za mu nemo shi ne sai mu sa a cikin wannan wayar. Neman shi kuwa a bayanan za ka samu a wajen mai wayar, ko kuma ka karɓa kai sauri ka buɗe sabon Gmail ɗin da za ka yi amfani da shi, ka sa password sai ka riƙe. Sai mu zo yanzu mu danna inda aka rubuta add another account ɗin nan. Bayan mun danna, sai mu jira shi kaɗan ya buɗe mana. To yanzu still wannan ita ce wayarmu. Sai mu zo mu sa password ɗinmu kamar haka. Bayan mun sa, sai mu danna done. Sai mu jira shi ya buɗe mana. Bayan ya buɗe mana kamar haka, gashi nan yana ɗan running, zai kawo mu wannan fuskar.
a nan ba fa password ba fa Gmail ɗinka za ka sa ko password ɗinka ba, a'a password da Gmail za ka sa na wannan wayar ta ɓarin hagu, bi ma'ana ita ce ta budurwarka ko abokinka. Sai ka zo nan ka sa password ɗinka kamar haka. Kuna gani? Kamar haka sai ka sa password ɗinka. Ga shi nan yanzu za mu sa password ɗinmu, username ɗinmu muna rubuta shi. Kamar haka yanzu ga shi nan muna rubuta shi. Kuna gani? Yanzu mun gama rubuta Gmail ɗinmu. Sai mu zo Gmail ɗin mai wannan wayar, sai mu zo mu danna next. Bayan mun danna a nan zai buƙaci mu sa password. Sai mu zo mu sa password ɗin wannan mai wayar kamar haka. Kuna gani? Sai mu danna. Bayan mun danna zai ɗan yi running, to kun ga ba mu sa daidai ba sai mun ƙara sawa. Sai mu danna next. Bayan mun danna next sai mu jira shi kaɗan, a nan ya sa mana I agree tunda mun riga mun rubuta daidai yanzu. Kawai sai mu zo mu danna I agree ɗin nan. To yanzu ga shi nan yanzu yana ɗan yin running, muna jiran shi ya gama. Ga shi nan yanzu Google service yana mana running shi ma. Yanzu ya riga ya gama. A nan yana buƙatar cewa za ka sa wannan password, za ka yi saving ɗin wannan password ɗin naka ne akan Gmail ɗin, duk inda za ka shiga ba sai an buƙaci ka sa password ba ko kuma me. Kawai za mu sa save ne in muna so, in ba mu so sai mu sa no thanks. Sai mu zo mu danna don back up ɗin nan kamar haka. Bayan mun danna sai mu jira shi kaɗan ya mana get your photos. Yanzu ga shi nan yana mana, bi ma'ana kamar yana ga shi nan yanzu yana mana kamar uploading ne na wannan abubuwa zuwa cikin Gmail ɗinmu. Amma a nan a sama wani lokacin ko da ka ɗora Gmail ɗin za ka ga bai hau ba, na wancan mai wayar ya hau. Sai ka yi sauri ka ƙara danna wajen, sai ka zo ka nemo shi a nan. Za ka gan shi a nan ƙasa inda aka rubuta Usaini Magajin nan, sai ka danna shi. Amma mu ga namu nan a sama da shi za mu yi amfani. Ga shi nan yana get your photos. Ga shi nan dai har yanzu yana yi. Ga shi nan yanzu ya kawo mana ainihin hotuna na kan wayarmu. To muna jira ne ya kawo mana waɗannan hotuna na wannan wayar. Ga shi nan dai har yanzu yana getting your photos. Saboda ƙarancin network daman wani lokacin zai iya yi ma haka. Sai ka jira shi dai har ya gama. Yanzu bari mu ƙara shiga cikin wannan photos ɗin na wannan wayar da muke so mu ga hotunanta da bidiyoyinta mu nuna muku kafin wannan ɗin ya gama buɗewa. Sai ka zo ka shiga cikin photos ɗinta kamar haka. Kun ga yanzu a nan wannan wayar ta ɓarin hagu ga hotunanta nan. Muna so mu ga bayanan cikin wayar. Ga su nan suna buɗewa a cikin wayar. To yanzu mu mun sa Gmail ɗin mai wannan wayar da password ɗin shi akan wayarmu. Ga shi nan yanzu a nan muna ganin bayanan shi. Kun gani? Waɗannan su ne bayanan shi. Ga su nan suna bubbuɗe mana. Kun gan su? To, ga su nan dai waɗannan su ne bayanan nashi. Kun gan su? Bayanan nashi ga su can. Wannan hotuna da bidiyoyi a cikin photos sun bubbuɗe mana. Kun gan su ga su nan a sama. Nan ma ga su a cikin wannan wayar. Kun gani? Kun gan su? Kun gani? Kun gani? Ga wasu a ƙasa. Kun gani? Kun gani? Ga su nan suna dai uploading ne har yanzu ba su gama ba. Kun gani? To duk haka za ku ringa ganin hotunan. Kun gan su? Kun gani a nan wayar da muka ga hotunanta? Kun gan su? To nan ɗin ma kun gan su, muna ganin su? Kun gan su? Kuna ganin su ko kun gani?
To idan kana so ka ga sirrin mutum, bi ma'ana hotunan shi da bidiyoyin shi, wannan hanyar za ka bi kai amfani da ita. Amma kafin ka samu fa wannan hanya ana shan wahala, sai mutum ya yarda da kai, sannan zai baka wayar shi, ka gano password ɗin shi da kuma Gmail ɗin shi. Idan ma wannan damar ba ta samu ba, za ka iya sauri ka je wajen da ake buɗe Gmail, bi ma'ana kurin browser, kai sauri ka sa Gmail, amma kuma duk da hakan dai sai ka san lambar wayar sannan za ka buɗe Gmail. Sai kai sauri ka buɗe Gmail, ka samu password sai kai saving a kan ka, ko kuma ka rubuta a wani wajen. Duk ranar da wayar ta ƙara zuwa hannunka sai ka bi wannan hanyar kai amfani da ita. To yanzu kuma za mu muku bayani a kan hanyar da za ku kare kanku ko da an yi muku wannan abin. Saboda duk abin da muka nuna muku na ganin sirri ko na ƙwamushe ko na wani abu, yana da kyau mu nuna muku hanyar da za ku bi ku kare kanku ko da an muku wannan abin. Shine yanzu misali, wannan wayar ita ce muka ga sirrin a kanta, bayan da za a yi mu amfani da ita saboda tana hannun mai ita ta ɓarin dama. To ita kuma wannan wayar ita ce tamu. Muna so yanzu mu tsayar da wannan abin da aka mana ko da mun gano, sai mu zo kawai mu danna inda wajen wannan alamar take ta Y. Bayan mun danna, za mu ga a nan a sama ba akawun ɗinmu ba ne a cikin wannan manhaja ta Photos, sai mu danna kamar haka. Bayan mun danna, kun ga a nan har bayanan ga bayanan Gmail ɗinmu nan, to amma wancan na saman ba namu ba ne. To ya za a yi mu cire shi daga cikin wayar, bi ma'ana idan sabo ya buɗe ko kuma ba sabo ya buɗe ba, kun ga wancan dai namu ne, kuma amma ana amfani da shi a wata hanyar, a wata wayar. Kawai sai mu yi ƙoƙari a nan, ko da ba mu gan shi ba, sai mu zo mu karɓi wannan wayar ta abokin namu da ya mana ƙwamushe, sai mu shiga. Bayan mun shiga kamar haka, sai mu danna wannan wajen inda Yusuf Haruna nan yake. Ga wata alama nan ta manage account on this device, sai mu danna. Bayan mun danna sai mu zo wajen wannan Gmail ɗin, gashi a nan. Sai mu danna remove account. Mun riga mun goge wannan ƙwamushen da aka mana, sai in ya ƙara samun wata damar sannan zai mana. To ta cikin wayar tamu, idan shi kuma za mu goge, dole sai dai mu rabu da wannan Gmail ɗin namu ko kuma mu forget password. Shine za ka zo ka shiga cikin wannan application ɗin kamar haka, ka rubuta Photos. Bayan ka rubuta sai ka zo wajen Y ɗin, sai ka danna wajen wannan alamar ta Yusuf Haruna ga can a sama, ga bayanai ne sun watsu a sama a ƙasa. Sai ka zo ka danna manage account ɗin nan. Bayan ka danna sai ka jira shi kaɗan, gashi a nan ya kawo mana a Gmail ɗin gashi nan. Sai mu zo mu danna wannan mai 130 ɗin, saboda shi ne a kai kuma da shi aka mana ƙwamusha. Gashi nan a nan sai mu yi removing ɗin shi. To ba zai ƙara ganin bayananmu ba sai in ya samu wata dama. Ba zai ƙara samun wasu bayananmu ba sai in ya samu dama. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Ku kasance masu danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.